are yanzu kuma gwada ba to barin da ya shiga taron jama'a na dukan hayanin mutane ta can barin shiga magani oh mumu no too much eh na ji an ce Aliyu Tijjani ya zo gari barin jin samu ko dan dan masifa samu na shinkafa na dan masifa oh mumu no too much kwana biyu kana garin nan sai wani fresh kake fa tanga ba magana sai mu haɗu na ji wani chef ne anya wannan ba ya kwashe mun bane kwa kai wallahi ya kwashe What are you running?